kare. Malatin na akuya. Allah tsina malate. Malatin na rago. To wai shi kare dan me kuna da babban nama kuna da babban nama. Kuna da shanu muna da jaki. Kuna da rago muna da alade. Kuna da akuya muna da kare. Idan akuya zai je neman abinci zaka ga ina tafiya me. A dan kare zai je neman abinci zaka ga ina haka. Ina exercise. Dama shi ina da kyau. a samu kaga da abin da kare ba mai kaho a ciki mun kwana mu da akwai kaho. Kaga ni akuya ina da kaho. Rago na da kaho, shanu na da kaho. Alade a dan kayan kashi kan naman ne kawai ba wani wahalan cire kaho. Kuma haka ba, idan ka taba ko ina zaka jin tsokan kuna wahala da nama. In ka gani na ci naman shanuwa, ina ci naman akuya, ina ci naman rago. Kowanne salatin an yanka an ban zan ci, amma kai a dan Christmas ya zo mun je garin an yanka alade da ka ce wai ba za ka ci ba, kuma alade ya fi rago mai. Ku ta yaya zan ci mushe kuma in ci abin da ba a ci. Wai ya halicci akuya. Idan alade ya shanu za kai Lagos aka gani mota ya fadi wani ne wani ya mutu to Allah ne ya kashe wannan ya rabe wannan. Wanda Allah ya kashe ka ci abinka wanda kuma Allah bai kashe ba a bar shi rayu. Me yasa adan baban ku ya shekara 110 ba ku yankawa ku kai rami? Kuna jiran Allah ya kashe da kai shi ko? To haka akwai amma ku bari Allah da ya halice shi akwai lokacin da zai kashe sai ku ci nama. Ka duba tumbin sankira. Ka duba tumbin shi. Kai da gani ka san ya ci mai kyau. Hakan ko? Ka duba ka gani akwai godin Allah cikin tumbin. No.